Allah maimaita malam gwamna ɗaya mai kamar hudu jamu mu je zuwa alfawa ta kace malam raba gardama mu je aiki kan zaka malam Adamu gwamnatin kauda hayaniya malam Adamu gwamnatin kauda jagaliya gwamnan alfawa Allah maimaita mun faɗi to da mu je zuwa gwamnan aiki nace malam Adamu ya taho aikin al'umma samar da ruwa a birni hada ma ƙauyuka asibitocin mu kun ga malam gyara yake birni har ƙauyuka me matasa ke fade populance for gwamnatin da ta zo aiki ta malam Adamu gaskiya gun al'umma dattawa me suka ce da malam populance for gwamnatin da ta zo aiki ta malam Adamu gaskiya gun al'umma mata waye me suka ce da malam populance for gwamnatin da ta zo aiki ta malam Adamu gaskiya gun al'umma abokinmu yayanmu kuma mai gidanmu Ado Ahmad gidan Dabino zama shugaban mafan a Kano. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne saboda duk wanda aka ce Ado zai fito sai ce ya janye ba don komai ba don saboda sun san ba wanda ya fi shi cancanta da samun wannan kujera. Ya yi an gani ya rike shugabancin marubuta kuma yanzu Allah ya kawo shi lokacin da zai rike shugabancin yan fim. Ni manazarci ne a sana'ar fim da kuma sana'ar nishadi wanda bangaranci da mai kyau da mara kyau ina kallo ina naɗa haka na fara da shi a watan Nuwamba 12 ga watan Nuwamba 1998 mutum daga lokacin hannun na tare ya shekara kusan zan ce 22 kenan kuma a wannan lokacin na daya na kalle shi na nazarci shi tabbas yana da matsalolinsa kamar da kowa ake da matsaloli amma abinda ba za ka ce Ado ke da shi ba ba za ka ce na san kai ba duk abin da ya riga ya shiga ya dora kansa a kai aka dora shi aka ce kai ne za ka jagora to zuciya da yake wannan ne yasa na dage na ga lalle da aka ce shugabancin wannan wuri ya taso sai lalle shi ya kamata ya yi wannan shugabanci saboda ni na san shi fiye da duk sauran wanda na zaura da ke nazarta ya yi shura a duniya an san shi manya-manyan gurare inda in ma wanda ya zurfin ilimi ba bai ma isa ya kai gurin ba to shi ya ji daga nan Garba Baban Ladi ta Katima daga nan Allah ya kai shi ya je Italy ya je France ya je London an tara turawa ya yi musu lakta ya je Poland ya je Germany babu wani a nishadin Bahaushe da ya taɓa samun wannan karramawa da kuma ɗaukaka. To saboda haka daga yau Ado Ahmad gidan Dabino ya zama dambu mai hawa ya rike marubuta kuma yanzu gashi da yan fim. Wato abun mamakin ma shine ga wanda wanda ba sani kana ce ni nazari nake haka ina jin labarai daga wurare daban-daban wayansu labaran ana gaya mun ne dan a kushe wayansu wayansu ana gaya mun ne dan wani ya ɗaukaka kansa ya ɗaukaka kansa ya nuna cewa ya fi kowa. Ba na mantawa akwai lokacin da zai bincike akan yara 'yan secondary school su faɗi waye ya burge su a fim waye kuma ya burge su kuma lokacin Ado yana editor na wata mujalla da ake kira fim aka ce Ciroki shi ya kowa burgewa shi ne number 1. The worst wanda bai iya acting ba Ado Ahmad gidan Dabino kuma shi ne editor kuma shi aka ba ya buga kuma ya buga da ka fito za ka fita ka ce kai yanzu an ce baka iya ba kuma ka buga yace ai ra'ayi ne na mutane haka suka faɗa wani zai ce na iya wani zai ce ban iya ba to wani sun ce ban iya ba kaga haka ni sai koya ko kuma gyara wanda Allah ya masa wannan baiwar kenan karbar gyara
ice kuma zai gyara ne da tafiya ta tafiya baya fitowa a fina-finai ya dan fito haka dai da muka yi hada na turawa haka baya fitowa sai dai daga cikin jigajigan muke hira da shi ce ba ku ta ado Ahmad ne a cikin fina-finan ta kai wannan an gama an daina yi da shi ai wannan an wuce abin nan ba zai iya komai ba an wuce shi da yau sai ga shi 2022 idan ka tattara awards da Ado Ahmad ya samu a marubuta da kuma a yankun yana da 70 ba ma wai a Kano ba a ƙasa Jonathan Dawo ya manna masa fim da member of the MON karrama babu wani dan fim da aka yi wa haka idan kuma akwai yau zo mu gani shi saboda haka an kasa duniya ta riga ta yadda saboda dama za a baka wannan bisa jajircewa da gudunmuwa da ka bayar a fannin ka to a fannin fim aka bashi a fannin rubutu aka bashi wannan sannan kuma gashi ya zo ana kwana 90 wanda ya zama to shine wanda ya fi kowane fim yanzu tashe series kowane tashe to da ya zama shugaban mofan sai muka ce kamata ya yi mazauna mai masa wani dan kwaryar biki an ce wai saboda 66 ba zai dina in Allah baka rai da lafiya kullum duk shekara ake yin wannan so da is no need da mai da hankali akan wannan amma abin da yake sabo shine shugabancin da aka samu to zaka mai da hankali akan shugabancin da Allah ya bashi shi ne ka haɗu a zo a buɗe baki a ci abinci a ci gurasa wadda sai ma sai da aka bari abincin ma sai da aka bari to saboda mu taya shi murna da wannan matsayi da Allah ya bashi muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara maka jagoranci da kuma ya baka damar yin adalci ga kowa da kowa yanzu ne da aka nuna shugabancin naka na gaske saboda ka ji kalubalen da aka dinga maka ka yi ta ji to yanzu ne ba wani abokin gaba ba wani zancen ɗan adawa kowa naka ne saboda Allah ya dora ka akan wa'anda suka ce an daina yi da kai din to yanzu kana shugaban kuma da su aka haɗu ranar da aka baka wannan takardar aka baka takardar tana wurin aka ɗauki takardar aka baka to ka gani mu ko anan mu ƴaƴanka da yaranka a shirye muke mu ba da duk wata gudunmowa da za mu baya kuma kakka manta da mu dan samu ina je wajen dan duje dan ya fito haka karfa a manta ga mu a nan gurin yaranka ne ƴaƴanka ne su dan yafo a zuwa dan yayyafa haka ne ba dai da yawa ba dai ta idan da ko ta shiga fa naci ne a daddefa wa mutane kuma kamar yadda nace dole ka cije wa'ansu daga cikin fusace-fusacen naka dole kuma lafazuzan ka su dan gyaru saboda yanzu za ka dinga gogayya ne da arnan jihar na kasar gaba daya saboda mahimmancinka ya fi na national mofa ya fi mofa ne ba inda fata ke ba a kano ba magana ta gaskiya ba kamar ana bane ita ana akwai tasu wacce suka kirkira muka zo muka ce muna son mai ta hausa amma mofan ba inda take saboda haka amma mofan hausa ita ce take tattaro da arewacin najeriya gaba ɗaya saboda haka ba karamin nauyi ne a kanka ba kuma ni na ji daɗin cewa kai ne za ka dawo daga saboda ban ga wani a masana'antar fim da zai iya jan abun nan da aka cika kai ba shi yasa ni na ce da kai da karo ka ce kai ba za ka yi ba ka so ba ma so shugabanci ka zo sai ka yi na ce ba wai na baka shawara ba ne umarni nake baka kai ita kai baka da kuɗin na ce ga 50,000 ba shi kenan ba an samu saboda haka muna maka fata muna maka addu'a Allah ubangiji ya ƙara kiyaye ka Allah ya ƙara ɗaukaka wannan makiya Allah ubangiji ya kwanta musu da hankali kar su kawo wani cikas ko wani abu wanda zai gurguntar da abin da kake son kai da manufar da kake son kai ka rike kowa ya zama naka ne ka manta da duk wani abin da wani ya ce ka ba yanzu kai kowa da kowa ne
ka rike su da zuciya ɗaya insha Allah za a samu nasara Allah ya sa dace ina godiya kwarai da gaske da ɗan uwana suka haɗu suka shirya cin abinci domin taya mu murna da ta shekara 65 da kuma ta shugabancin masu shirya fina-finai na haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finai ta ƙasa reshen jihar Kano. Babban nauyi wanda na san tashin hankalin da ke ciki ai ya fi na marubuta, saboda gaskiya marubuta masu ilimi ne, masu hankali ne, amma shi kowa na iya da wanda yake da ilimi da wanda baya da ilimi zai iya yi. Don haka za a yi ta ganin abubuwa marasa daɗi da marasa kyau a cikin tafiyar. To amma dai za mu iya bakin kokarin Allah ya yarda ni abin da za mu iya da neman shawarwari, kuma kofar mu abu da take duk wanda yake da shawara ko wata hanya da zai ba mu ci gaba zai ce mana gata. Ko wani ne ya hango wani abu a wani wajen ko a social media, tunda yanzu muna da kwamiti ma da muka za na kula da 'ya'yan mawafandis ko 'ya'yan mu da suke harka wasan kwaikwayo a cikin intanet, suna jawo mana bacin suna, suna jawo mana haka kuma mun ba ku wakilci. Wanda ya hango wani abu wanda yake ganin zai taɓa masana'anta yana iya aiko min ba wata nan kaza kaza kaza, mu kuma za mu iya bakin kokari domin da yadda za a yi a tsaftace abin gwargwadon yin. Ba mu da karfi na ɗaura mutane tun da ba hukuma ba ne, amma muna da karfin da mun haɗa hannu za mu ce wani ba ɗanmu ba ne kuma ya faranta daga cikin mu domin mu samu sauƙin zage-zagen da ake nan. Ba zai yiwu ba saboda hannu na shugabancin mu ba zai iya kaiwa ko ina ba, amma ku wani yana kudu wani yana arewa wani yana gabar, mu muna tsakiya, za ku taimaka mana wajen samo irin waɗannan abubuwa da za mu gyara. in kuma wani abu ne na ci gaba aka hango za a iya ba mu shawara cewa ga wani abu wanda ake ganin an yi zai taimaka wannan masana'anta, zai sa ta ci gaba, ko kuma shugabancin da muke zai samu wata daraja, saboda kowa ya karɓi shugabanci ko na jiha ko na ƙasa yana fatan ya bar wani abu, wato legacy wanda zai bar wa 'yan baya su zo su gani, wanda ko da bayan baka nan za a ce gwanda da aka yi haka. Ina fatan za ku ba mu wannan goyon baya, kuma kamar yadda malam ya ce kowa na wani gaskiya ne. Mutum kan mu hau mu fara mitin ma mun fara shin karo da irin wannan, wani sai ya ga an sa kwastam da faransanci an sa president, sai kira shugaba na kasa da kasar ya ce ku shugaban da kuka zaba yana matsayin ciyaman yanzu ga yana kiran kansa president bayan kuma kai ne president. Kun ga wannan wata fitina ce kuma babba ne a masana'antar. Sai na ce to abinda bai gane ba, a faransanci da shugaba na jiha da shugaba na kasa in dai an ce ma shugaba president ake kira, ba ta da wani suna da ya wuce wannan. Saboda haka kaga mutuna ake so a hada, kuma babba ne wanda yana son kujerar nan kamar rai da mutuwa, amma ya haƙura saboda watakila ba zai iya yi ba ko kuma mai, amma sai fara kunna wannan. Sai na kirawo sarari da na kira sarari sai na ce masa na ji abin da aka ce wani ya faɗa ya ce kaza kaza, to abin da bai fahimta ba faransanci ne, kuma mun yi da hausa, mun yi da turanci, mun yi da faransanci, mun yi da ajami, za mu yi da jamusanci ma. Duk inda muke da mutanenmu mun san shi da wani harshe, in Allah da za mu aika musu mu ce da Allah juya mana wannan sunayen shugabanni da mukaman nasu da harshen da ko italiyanci ne ko jamusanci ne ko scottish ne, duk za mu yi don mu tattara ma watsa a duniya. To shi shugaban namu na kasa ya fahimta ya ce na san an yi wannan ne don mutanenmu na francophone ba don mu ba, don haka ba kowa ne ma zai gane ba. Na ce to ka fahimta dai da tuna ce na riga na gane. To alhamdulillah, don haka ba mu canja ba, tana nan. A nan Najeriya za a ga an ce president na kasa, ni kuma president na jiha, don haka duka shugabanni ne abin da ake dauka. Muna fatan wayanda suke da wata mummunan niyya to Allah ya sa su sauko su gyaru mu tafi tare.
ba za mu yi musu muguwa addu'a ba domin sun lalace yan uwanmu ne kuma ba za su gyaru ba, za su ci gaba da cin dunduniyar shugabancin ko da ba namu ba. Allah ya karkato da su su fahimci cewa idan yau ba mu bane gobe su ne, idan gobe ba su bane jibi wasu ne. To idan ka ɓata gurin to in ka dawo kai za ka karba fa. Haka ka lalata wajen sai ka yi gyaran kokarin gyara, amma ka taimaka ya bunƙasa ran da ka zo shugabancin sai ka ga kayi abu da ko kuma ka samu gurin kyakkyawa. Kamar gidan nan ne ko ofis na a ce dan an baka ka zauna ka babbata shi ka cire kaza to kuma sai aka sake dawowa za ka zo ka zauna, wannan ɓannar da kai sai ka gyara ta. Amma idan ka gyara ta ko da ka fita ko an kore ka daga cikin ce bari in yage sili, bari in cire banka dan an kore to kuma ka dawo fa to kullum ka ga wahala ce za ta dawo baya. To muna fatan Allah ya sa su gane haka, kuma fatan mu shine duk su ma wayanda suke ganin ba mu musu daidai ba ko ba mu cancanci mu shugabanci ba, a tsarin mu na ziyarce mun ce kowa za mu bi shi mu kai masa ziyara, ce mun zo mu ba mun karɓi shugabancin nan bane do or die, mun karɓa ne domin gyaran masana'antar. don haka da Allah duk a aje takobi a aje makamai a tafi tare a ciyar da masana'antar nan gaba, ba faɗa maka zo ba. In kai ma da kake ganin maka ba daidai ba domin don mu baka hakuri mu tafi tare. Mun tsara wannan Allah da dukansu, daga kan shugabancin arewa, daga kan shugabancin tatin daga kan shugabancin YBM, saboda su kuma sun kawo masana'antar ci gaba ta hanyar samar da kudaden shiga, ta hanyar samar da ayyuka. Don haka dole mu je musu godiya inda an ba mu shugabancin 'ya'yan wannan masana'anta, kuma babu wanda zai ce wannan mutane ba su taimaka masana'anta ba. Don haka suna cikin jerin mutane da za mu je mu godiya, ce mun gode su kawo wannan masana'anta hanyar ci gaba ta samun idan kasuwancin ya yi ƙasa. Amma wannan tajin da YBN suna kawo abinci da azumi da sallah da kuma 'yan kudade da ayyuka, to ba dan an sami irin hakan ba mu ya za a yi. Za mu je mu musu godiya kuma mu ce muna fatan su ba mu goyon baya wajen shugabancin mu ba faɗa muke da kowa ba, babu kuma wani bangaranci da arewa da mofan duk tamu ce, idan muka ga mu zai ci da masana'antar gaba shi muke fata. Allah ya mana jagoranci, Allah ya sa mu karfin zuciyar mu, Allah kada ka bar mu da iyawa ya ba Allah kai titunan alfawa yanzu malam ya gyara, populas ko gwamnatin da ta zo aiki ta malam Adamu gaskiya gun al'umma. To a haske fati na ce mu dau malam gwamnatin da ba ta kyan al'umma, zaurawa sun aminta malam suka ba wa ga yan mata sun aminta sai malam dattawa sun aminta sai malam Adamu, mata da gida sun aminta sai malam Adamu. Lukuman nan gwamna a bai cikin na gaida,